Sa'id na gudu jikan garba. Merai na kaɗan salo na shigai da ɓarawo ɗaya ne. Ina yabanki na ce ni ba zan ci amana ba, da zuciya ɗai ba zan ce fakin man sata ba. Alkawari shi ne farko na ce bisa soyayya, na yi nazari bayan shi ana sanne alakunya. In so ne da kyan samu a samu tarbiyya, na zauna ashe bisan gari bai yayo tambaya. Alkawari kaya ne in ka ɗauka za ka sauke, na ci gari na duba sannan kuma na damke. Ga tattabara na ce uwar alkawari, basa mai taro Allahu raba mu da kone gari. Canja ni, excuse me yan mata ki ballan ba mun dace, samun ki a rayuwata na ce alfarma ce. Yar baiwa doguwa kamar kikin gabaiwa ce, alkyabar mata idan na rasa ki ko zan zauce. Canja ni, so ya kama ni ban san ni ya zan yi ba, domin kin ruɗa ni ban san ni ya zan ji ba. In kika ce baki sona ban san ni ya zan gani ba. Soyayyar kwarai na kira ta da janjani, tunaninki a zuciya na ce za ya kashe ni. Sanadin so ka sa so kashi ne so, yanayinki na gani na san kina da tarbiya. Na faɗa na ta na biya, a duniya samun mace kamar ki kwai wuya. Waliya na kira tumfafiya, sanadin so